come now. So come, you not hear me? Come now. You not hear me? Come now. Dan taurin can na wai yana kira na. Ina zuwa wai da waye. Wai yanzu annan da mu suke irin wannan magana duk taron gayyen mu ba su gani ba su tsoro ba. Sai na tattaka ka dan iska. Mun za su tattaka. A ba kai ba fashi wannan shine hukumar sojoji da kansa. Hular sojoji. Ya ga hular gida a kansa. Bari mu baka sani. Abin da nake so da kai ka je ka ji me za su gaya ma amma ba zan bar ka kawai ba zan baka makani idan ka ji duk wanda ya ma ka cika shi Allah ya ma ka kai yanka shi Allah ya ma wannan Allah ya ma so na ki shege Za waye baka wannan hular? hula Stop. Ka san cewa akwai unguwannin waɗanda suke yawo da suke reda mutane hankali. Nobody can people for this area. yes sir easy Sai yasa ba dan iskan da daga kafa a gwanin. Wai hular nan. da Allah hula dan kama mai gidana ne ya bani Uban waye mai gidan naka? Lay down here. kai dan saurara mana kace zagin uban gidana in ban kafe ka ba Ke kina ni ka san da wanda kake magana? to waye kai